so amana ne. Ina masoya shahararren mawaƙin nan, fasihin mawaƙin nan, kuma haziƙin mawaƙin nan, kuma mawaƙi mai basira, wato mai suna Sani Ahmad Ɗanbaiwa. Shi dai Sani Ahmad Ɗanbaiwa kamar yadda kuka sani shahararren mawaƙi ne wanda ya shahara wajen tsara waƙoƙi na soyayya tun a shekarar 2021. Shi ya ma aka yi masa laƙani da suna Ɗanbaiwa, ma'ana Sani Ahmad Ɗanbaiwa. Da Allah ɗan uwa, idan dai wannan ne farkon ziyartar ka a wannan channel mai albarka wato mai suna AKWAI TV, da ka yi mana subscribe sa'annan kuma ka danna kalmar nan ta alamar ƙararrawar sanarwa, kuma ka danna alamar like ta yadda da zarar mun ɗaura sababbin ayyukanmu za a dinga sanar da ku. To masoya Sani Ahmad Ɗanbaiwa, na tabbatar da cewa kuna jin daɗin fitattun shirye-shiryenmu ko kuma fitattun ayyukanmu da muke kawo muku, ko kuma na ce fitattun labaranmu da muke kawo muku, ma'ana akan Sani Ahmad Ɗanbaiwa. Sani Ahmad Ɗanbaiwa mawaƙi ne wanda ya shura a fannin tsara waƙoƙi na soyayya ko kuma na ce waƙoƙi iri daban-daban. Sani Ahmad Ɗanbaiwa mawaƙi ne wanda ya shahara wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban. Duba da yadda mawaƙin yake taka rawar gani, yake kawo mana waƙoƙi iri daban-daban, ya cancanta mu yi share ɗin wannan bidiyon da kuma mu yi masa like, kuma sa'annan mu yi masa comment na alamar nuna farin ciki akan waƙoƙinsa. Sani Ahmad Ɗanbaiwa mawaƙi ne wanda ya shura a fannin tsara waƙoƙi iri daban-daban. Sani Ahmad Ɗanbaiwa mawaƙi ne mai lokaci, sa'annan kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa babban mawaƙi ne wanda ya shura a tun a shekarar 2019 ake dama da shi, kama da yanzu a shekarar 2022. Sani Ahmad Ɗanbaiwa mawaƙi ne wanda ya shahara wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban. Da Allah ɗan uwa, kada da ka manta da ka yi mana sharing ɗin wannan bidiyon musamman a page naka na WhatsApp da na Facebook da dai duk wata social media da kake amfani da ita. Hakan yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin fitattun ayyukanmu da muke kawo muku a kodayaushe, kuma kuna yabawa da su. To masoya Sani Ahmad Ɗanbaiwa, Sani Ahmad Ɗanbaiwa mawaƙi ne wanda yake kawo mana waƙoƙi iri daban-daban. Duba da yadda mawaƙin ya yi suna, kuma mawaƙin babban mawaƙi ne a arewacin Najeriya, kai ba ma da arewacin Najeriya ba, gaba ɗaya ma Afirka za mu ce Sani Ahmad Ɗanbaiwa babban mawaƙi ne wanda ya fice a fannin tsara waƙoƙi iri daban-daban, waƙoƙi na soyayya. Da Allah ɗan uwa, kasance tare da wannan channel mai albarka wato mai suna AKWAI TV domin ganin ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sa'annan kuma ɗan uwa, kada dai ka manta da kai mana share ɗin wannan bidiyon musamman a page naka na WhatsApp da na Facebook da dai duk wata social media da kake da